wata Ramadan din nan ba wani motsi ba abun da muke a kasuwa. Kai dan tani. Yunwa fa nake ji fa dan tani. Ai azumin nan gaba ki fara ba abun da ba mu yi sabon iya karba. Ya kai alba ta labarin yunwa kai kana gida a zaune azumin nan da kake gani ba abun da muka ci ji haka muka. Wallahi ni kaina ban karya ba. Kun san me nake so da ku? Akwai Alhaji Dandamaso kullun sai ya huce da wata jaka. Kudi yake dakawa kenan. To ni ma tunanin da nake. Ni ma ina mamakin abun nan. Ko da yaushe sai na gan shi yake dakawa. Kai gashi nan ma gashi nan. Davio Speedy on the beat. Yaro, yeah, they call it. Yeah, just go there. Ai wallahi ba za mu yarda ba za mu amince da saboda gaba ɗaya ga ta maji ba ƙarfi. Hello? Alhajin Allah. An wun lafiya. Wallahi alƙawarin mu da kai yana nan sai dai kuma an dan saba wani alƙawari guda daya. Ka taimaki Alhajin Allah, kawo nan fa uku ne kuma ba kananu ba, dole ne sai an mun gadi. Ina jin ka sosai. Kai, ba kawo nan ma a kusa da ya huta uku manya.